Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da lokaci, da fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Mustapha Abdullahi, mai channel din Hausa TV. Yan uwa, muna muku fatan alkhairi yan uwa da ziyartar din channel din mu da kuke yi. Domin haka mun gode ba abin da ke zamu ci muku sai godiya da muke yi sosai. To yan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel namu Mustapha TV, muna roƙonka da ka zo ka garzaya ka zo kai mana subscribing, ka zo kai mana liking, kai mana share gurguru da sauransu. Yawwa, domin haka mun gode. Yau mun zo muku bayani ne akan yadda za ka bude Twitter. Da yawa muna samun tambayoyi da WhatsApp da comment da kuke muna taya mutum, wasu da dama ba su iya buɗe account Twitter ba. To shine muka ce ya kamata mai muku bidiyo akan yadda mutum zai buɗe account ɗinsa na Twitter. To shine insha Allah muka zo muku da wannan bidiyo yau kamar haka, yadda zaka buɗe Twitter insha Allah. To kar mu surutu, mu je mu fara aikin namu. Kamar kowa sanin Twitter shine application gashi, in baka da shi kuma sai ka je Google Play Store kai search Twitter. Kana buɗa shi shine zai kawo wannan fuskan ta farko, da ka zo ka nemi sunan da kake so ka saka ma Twitter naka. Bari ya rubuta sunan channel dinmu. Mustapha TV. Nan suka ce ka sa email ɗinka ko namban wayanka. Anan ko email ko namban wayanka, duk abin da kake so ya danganta. Amma ina baka shawari, namban waya maybe yana iya yiwuwa in ka sa namban waya zuwa in wasu lokuta ka daina amfani da line din. Kaga in ka dina amfani da line zaka iya manta line a kanka. Kenan abin da nake baka shawari, Gmail ɗinka email shi da wannan ya riga zo na kanka kowane lokaci, to email ya kamata ka saka. Ni da ya bana bukatar in sa email gaskiya, shi yasa baran saka email ba, namban waya zan saka muku. Bari bana saka muku email din ma, kawai wuce wajen mu. Bari in san ku namban waya kai, ni namban ba da kawai ka ta ba. Ainihin account na sa Gmail, wannan kawai zan buɗa domin zamu nuna muku ne. Namban waya kamar haka, sai ka zo wannan date of birth na, ka zo ka zaɓi shekarun haihuwanka za ka saka a ciki. To ya danganta yadda kake so, in ka ga dama ka saka shekarun haihuwa ka full, in ba ga dama kuma ba dole sai ka saka ba sai ka saka shekarun haihuwanka, sai daga yadda ka yi niyya sakawa. A nan wurin shekarun haihuwa, idan ka zo ka zaɓa ka yi selectin abin da kake so ka zaɓa, sai ka zo ka yi next nan. Kana tausawa za su muka bayanan su gashi abin da ya kunsa a karanta. Idan ba ka bukatar karanta ma kuma sai ka wuce ka zo ka tausa wannan next din. Kana tausa shi za ka ga sun nuna maka lallai sun karbi abubuwanka, sai ka zo ka tausa wannan sign off din nan. Za su ce tambaya kana buƙatar ke wani editing, wani gyare-gyare a gaba, ko baka buƙatar ni. Idan kana da buƙatar ke wani gyare-gyare ka kuma edit, in ka buƙata kuma ka yi okay. To ba mu buƙatar wani editing, wani gyare-gyare, bari mu je mu yi okay. Kana zauwa kamar haka, za su turo maka da password code. Yanzu muna jiran su za su turo mu da wanda ya sama wayan layin baya a wayan ne. Ga sun turo mana code a layin naka. Email ne kuma za su turo maka email ɗinka, sai ka je ka kwafo ka saka lambobin da suka turo maka. Kamar haka shine lambobin da suka turo mun yanzu. Kana saka lambobin da suka turo maka, sai ka zo ka tausa next nan ka shiga.
za ka ga sun turo maka da wannan fuskar suka ce maka password, will need a password. Kirkiri password guda 8 wanda ka san lalle ba za ka manta da su ba, su zauna a kanka. Guda 8 suke son ka saka. Password kuma ya kamata idan mutum zai buɗe password da shi da password mai karfi ya saka. Kamar haka na sana password, sai yanzu in tosa next. Ina tosa next kamar haka kuma sun bude min profile kamar haka. Yanzu na mallaki email ina, na mallaki account in Twitter na. Sai ka zo nan upload, sai ka zo ga su sun nuna ka hoton ka, sun nuna maka yin suka je ka dauko a memory ɗinka a galerin wayanka. To kasancewa ni yanzu koyar da ku zan yi, to kowanne hoto ma zan iya dora muku, sai ku gani don in koyar da ku ne kawai ku gani. Kowanne hoto zan iya dorawa a kai. Shi bari mu dora wannan. Kana tosawa sai ka zo nan sama ka tosa apply. Zai nuna lalle yanzu hoto na ya hau akan haka akan Twitter na. Sai yanzu in tosa next din nan. Sai nuna fuska kamar haka. Wannan fuskar abinda suke bukata kai musu, suna bukatar wannan title ne na description. Duk da wani kalaman da zaka rubuta, da wani kalamai da ya kamata ka rubuta akan abin da ya shafi rayuwa ko wani abu ma, duk da abin da kai niyyar ka rubuta, sai ka rubuta musu a nan wuri ba damuwa. Ni da ke ba da bukatar in sa wani abu, kun ga sunana kawai na saka musu. Sai suka ci maka yanzu baka bukatar, kana bukatar kai adin din wani contact yanzu nan, ko kuma baka bukata. Idan kana bukata sai ka shiga wannan select contact din nan, kuma in baka bukata ka ce musu na. To bari mu za mu shiga. Sai ka zo ka bashi allow, da mu ka bude maka. Kun ga na mallaki account Twitter na yanzu. Ga mutane sun buɗa mu, sun nuna man fuskokin mutane ga sunan, duk waɗanda suke chatting, duk wanda sun ce in yi following din mu jama'a a yanzu haka kenan bana da kowa. Sai in zo in tosa wannan, in tosa wannan, in tosa wannan. Duk wanda kai niyya sai ka taba shi. Kamar haka yanzu ina yin following din su ne, waɗannan duk da kuke gani ina yin following din su. Na neman su abokantaka kenan. To hakan ne za ka buɗa ka mallaki email, ka mallaki Twitter a wayanka. To yan uwa mun gode. Sai mu haɗe kasance a bidiyo na gaba tare da mu insha Allah. Ga mai neman wani ƙarin bayani ku kasance da mu a comment section. Sannan kuma akwai group ɗinmu da baka buɗe, wanda a can ne za a yi mana wani tambayoyi, duk abin da ya shafi ko da kala tambayar naka da kake bukata kai muna, za ka iya mana ta a can group ɗin damu ko a comment. Mun gode.